dan haka na tanade su na musamman na ciwo tsaraban ki kenan da zan to miki da ita. Amma baki da mutunci ka rasa tsarabar da zaki min sai waka. A ke kin ji ki. To me? Kin san ke kina zauna a gida ne. Duk wasu waƙoƙi da za su fito sababbi ba ki san su ba. Okay. Kin ga idan na zo na to miki da su in kika ji kuma sai in tura miki. To yanzu ina takalma na. Takalman ki suna nan sai da bayan na fito ma na tuna. Amma jibin Allah da zan turo yanzu saboda Allah amal ba za ki kawo min takalma na ba in sha gayu da su. Za ki sha kwantar da hankalin ki Allah da za ka kai miki. Ani me? A kyali ta yi mibi su saba da irin. Ba wasan da zuwa kin ji? Ya wasanni ya kake? Lafiya lau ya hanya? Lafiya alhamdulillah. I hope da kin entertain ita sosai. Wallahi har da shoki sai da na kwaso mata. Na san zaki iya. Ba za mu fara ne. Yawwa. Bari jin da ki at kadina. Ya. Me wainar fulawa ni na yawa halin kira, kowai na guda dubu na ci ba tsakira, wannan shi ya sa ni kwanan fadar kira. Me wainar fulawa, idan so ya kama zuciya bai Bakwa, sai an jima. Sai an jani ma fara tafiya zai. Ina. Tin Zan na daɗe a yi. Na san ta tunce idan tare muka yi makaranta musu da muka gama kuma ni sai na tafi Canada na ce gaba karatu. Oh Allah sarki, that's nice. To ya kyau. Dala kuma da samun phone number ki so that mu rika magana. Ba da mu. Okay.
gaskiya na da ina neman wayayya mace first class irin ki amma ban samu ba sai yanzu na samu. Har ka kai ni matsayin first class? A aikin wuce nan ai saboda idan kika kalli idan ki kina da golden eyes, idan kika murmushi duk wanda ya ga wannan murmushin naki wallahi sai mutum ma iya faduwa. Aikin yi babu inda kika rubu ko ta ina kin yi. San ai banza ba ta kai su kasuwa. Tabbas taki ta kawo ki kenan. Ganna ai tawa ta kawo ni kenan. An samu wani mai makon ne? Saboda na san din ke din kanka ce rabu mai jini. Ba haka bane. Yau ba wannan ne mai kawo ni ba. Ni dai ina ganin na samu mijin aure dai kam gaskiya. Kai! Ina ba wannan maganar. Sai ma maganar aure ya kusa dangane da ke. Kamar yaya? A to kike aure me za mu ci? Da gaske kake magana? To. Na'am. Eh. Shi ne wannan? Shi ne. Na ji na ɗami ne. Tsaya. A ne gaskiya kan ne bai yi mun malarki. Karfa kisa idan na fita fa wata ta ganna ta ce ta ga ɗan saurayi. A ina son kai wa za ka makula. Kai, amma su ta gaskiya kina ji ne a gidan nan. Kina shagwaba ni sosai, kina ririta ni sosai a cikin gidan nan. Honey, saboda ka cancanta kuma komai an maka. Amma me yasa kike min irin wannan abubuwan ne? Saboda kirkinka, wayewarka, hankalinka da kuma iliminka. Tsaya. Da Allah da annabi kike fasa mun kai kike sa kai na yi tsawa. Yes. Saboda na riga na san halinki. Kin saba sani in makara zuwa office, so in sauri nake ba na so ki sani in makara. Kin gani? Sai na dawo. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kai ka lafiya. Idan ka je, kai kira ni saboda ina son ji muryarka. Insha Allah zan kira ki. Ba ki da matsala. Bye. Sai na dawo. Love you. Bye. Allah ko? Kwana biyu? Magar. To ka san dai Hausa su kai. Sai dai ake faɗa gida. Sai an yi kafin a fito. To ni kam na faɗa. Ko?
Da wuri haka? Magana nake har karfe 9:30 baka dawo ba, kai da kake dawowa karfe 5. Ina ka ce? Ya ki irin wannan tambayar. Kin ake ni ne? Anu, kawai na tambaye ka ne because time ɗin da kake zuwa sai naga kai dan wannan. Dala dakta. Ina za ka je? Me haka? Me ne maka da kake mun haka? Ka gaya mun me ne maka? Wallahi sai ka gaya mun. Sai ka gaya mun abin da ne maka. Babu abin da kika mun. Dala ana jira na office. Bana son ɓata lokaci. Wallahi ba za ka wuce ba. Ba inda za ka je wallahi. Wallahi sai ka gaya mun abin da ne maka. Na ce ba abin da kika mun. Da kake yanke mun wannan mummunan hukunci. Wallahi sai ka gaya mun. Ai na gaya maka, na ce maka wallahi sai ka faɗa. Ka gaya min mene maka. Kinga? Ki rabu da ni, na gaya miki wuce. Wallahi ba inda za ka je sai ka.
wannan abu bai daɗi ba. Gaskiya. Dalilin da yasa na ce lallai barin taso in zo in same ki ba da haƙuri. A yi haƙuri saboda lamarin ne mai wura ganewa. Haka ne. Sai yaro ya aikata abu kuma wallahi in aka tsiye shi duk sai alamun nadama ya saukan masa sai ki bai san yayi ba. Anya ku Malam Sa'idu, yaron nan ku ba ya canji hali ba ya kama dan zuke-zuke? A'a, ina maganar zuke-zuke wallahi ba abin da yake sha. Na gasgata haka. Ko gora duk danginmu, tun kakanmu ko gora ba mai ci. Hakan yake. Amma ni abin da na fi kyauta da zato, wato yaran zamani sakafa suke zama. Alkunutin nan da ɗan abin nan ayatul kursi nan ba lazantar da ake yi. To ba sa nemo wa kansu kariya. Ni abin da nake zargi wannan yaron jiba ne. To ni abin da yake ban mamaki. Wasu ya ka tashi kai abu kuma sannan ka zo kana da dama. Yana da dama yana bai ma san yayi ba. Ka ku ai dole a rinka tunanin ko dan zuke-zuke ma yake yi. To shi yasa yanzu na yanke shawara cewar lalle zan sa su daga shi din har yar wajen naki lalle a riƙe da Qur'ani. Yawwa dukkan waraka tana cikin sa. Yawwa su riƙe alqur'ani dimin da'im. Addu'o'in nan na shiga ban daki, addu'o'in nan na kwanciya bacci, in zaka fita daga gida duka na zayyana musu su rinka yin. Kuma ina roƙon alfarmar magariba fari da Allah a ce ta koma ɗakinta. Ba wani abu za ta ku. Insha Allah. Allah ya kiyaye gaba. Nan da za a ciki. Na ce kar abu ya lalace dan barin taso ne. Tunda Allah ya ji kan mai gwado. Yi mana abin nan kamar ƴaƴansa. A'a. To ya za a yi mu bari zumunci ya lalace. A yi haƙuri. Gaskiya sun yi zumunci ka san mutanen da su ne yanzu ba ɗaya ba. To in ji yara sai su nemi su bata zumunci. A yi haƙuri. To na gode. gaskiya babu yadda za a yi haɗa kyakkyawan mu'amala da iya wayewa ta mutumin da ya zama a Canada ko mutumin da yake da nan. Wato kana nufin na fito ne? Ya ma za a haɗa? You are totally beautiful. Ina gaya miki. Wato ka san me ne? Cikin fara. Sama da ya har zuwa yanzu. Dama a shi kuma cikin jiran kai. Ba da Allah. Tun da ran da na fara gani ka, na ci kawai ne ina samun jin. Kina da yawan ziga mutum fa, na ga alama. Da yawan kwarmatu haka. Yanzu in dai ba wai tsokana ta yake biki ce duk a ƙasar Canada babu mutumin da ya haɗuwa ta? Ai baka sani ba. Duk zaman da zai a Canada. Tun farkon zuwa na har dawowa na. Ban ga mijin da yi ba. Sai da dawo kan. To shi kenan. Ciki gurin wasa ne. Ka bar wani a gidan ne? Ha, ba ta nan ne a tana nan.
Ina magana tana nan, kakon a gidan ne da zaka ce tana nan? Daga ina kake yanzu? Ta gaya mun komai. Saboda kawai kai kayi boko kana takama da kai waye ne shikenan ni zaka bagarar da ni ka nuna ba abin da ya faru. To ta je ta gaya mun komai. Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ina gaya ma ka ji tsoron Allah. Ta ya za ka bar mace ka tafi wani guri sai yanzu za ka dawo yanzu karfe nawa? Ya ina cikin matsala ne wallahi. Wasu abubuwa da suke faruwa da ni wanda ni in nayi abu ban san ina yi ba wallahi. Ban gane ba. Wai ko kai ma ka fara dan zuke-zuke ne? Wallahi ya ni ba ni ma da wasu abu. Ni buga ganin daga gida sai wurin aiki nake zuwa ba inda nake zuwa ne. Jiya ina ka ba? Ha? Sai ka je. Amma dai dole yarinya ta nemi gidan ubanta ne ko? Aiki min da Allah ba duk abin da yake ba a cikin hayyacin sai yake ba. Wai bai ma san yayi ba. Haba yaya. Ya za a ce mutumin da zai ɗauki hannu ya kwaɗa min mari ya ce wai bai sani. Mari? Wallahi mari na yaya har sai da nan gaya maka baki na yi jini ka tambaye shi gashi nan yana gaban ka. Dan Allah ki haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru ban san nayi ba. Ni ban san nayi komai ba wallahi. Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ka ji shi? Ka ji abin da yake faɗa. Ki yi haƙuri. In kai na fahimci haka. Na fahimci akwai wani lamari a kan yaran. Tabbas, ai ba halinsa bane. Ke kin fi kowa sanin ba halinsa bane. Kuma ke kin san cewar bai canza ba. Ki yi haƙuri, ki ƙara yin haƙuri. Kamar yadda na gaya wa mahaifiyarki ki yi haƙuri, ni zan dumfari lamarin. Saboda zama ake sasa kai. Sai ku zauna sasa kai ba wani neman tsari. Baby. Now. Yan ne baby baka fara yin kurɓa-kurɓan nan da ake Ba abin da nake sha Allah. Idan yana shan wani abu ai ke zaki fi kowa sani tunda da ke muke zaune a cikin gidan nan. Ka ne ji. Matarka ta fara kokanto a kanka. Ka nutsu, Alƙur'an ka nutsu. Wallahi ba abin da nake sha. Kuma dan Allah ki haƙuri ina ƙara roƙonki. Dan Allah. Kai kuma yaya Allah ya saka da alheri da kula da ni da kake yi da kuma shawarwari da kake bani. Allah ya saka da alheri. Ki haƙuri yanzu? Yawwa ki haƙuri. Ban da komai. Yaya dan Allah dan Annabi a taimaka mana da addu'a. Amma in kina so ki kauda wannan abu, ke da shi ku riƙe Alƙur'ani. Wallahi ku riƙe Alƙur'ani in kuna son ku ga daidai a wannan rayuwa. Insha Allah zan yi haka. Ya Allah. Ai ba abin za ake barin bokon ba. Boko ba wani abu zai cikin da ba sai ƙarya. Ka riƙe Alƙur'ani. Kai ka san gidan malamai. Da ka baya ka tsoro wannan. Ke ma barin gashi a waje yanzu a garin na sa da bebe. Shi kenan. A zauna lafiya. Da Allah duk abin da za ka yi. Ka abin nan ɗin addu'a a ciki. Wallahi sai ka ga daidai. A banza ka gan mu haka. A banza. Haifa kuɗi bane tsira na rayuwa. In ka ga ana auki irin haka, ina mai tabbatar maka da cewa da aiki kursi. Allah saka da iri. Mu je ka dan taka mu. To, ba yawan shi kawai a'a ba shinkafa ce kudin biredi da Sweetheart. Dan Allah ki haƙuri. Wallahi da a duniyar nan babu wanda nake jin natsuwa idan ina tare da ita sama da ke. Kuma wannan abin da ya faru ni da ke sai nake ta ganin shi kamar a mafarki. Ni kaina
ba dan abun a kai ne ya faru ba wallahi ba zan taba gaskata amma ni abun har yanzu yana ban mamaki. Ki haƙuri tsaitsayi. Ka gane. Na haƙura mana ka san ai kai rabin raina ne. Yanzu ka san me za ka yi min? Yanzu shoki nake so. Waye wannan? Ba sani ba kina da bako ne? A'a wallahi barin duba. Kece? Wallahi zuwa ga gudu sani. Ba? Ya Allah, wannan lafiya na gaje. Lafiya da yau kicin sassafe ba? Ta sani da zuwa. Ya mai gidan naki? Yana lafiya. Allah sarki, ka amma yana da kirki. Rannan har gida fa kai ne. Zai iya miki abin da ya fi haka ma. Gaskiya. To bari in gudu. A'a, da wuri haka? Wallahi kisan dama akwai inda za ni turki. Na ga ina kusa da shi yasa sai da biyu. Allah sarki. Bari in tafi. To shikenan na gode. Ya gaishe shi da gida. Zai ji. Ya gaishe shi. Minta, wani ne matsalar nan ne? Ai, matsalar tasirin maganin, to sai kun yi ido biyu da shi. Sai mun ido biyu da shi. Zahiri tabbas. Domin idan ya kalle ki, a nan tasirin maganin zai fara aiki. Kin ji? Shi kenan bari zan je in tara. Ya kuwa! Minkar. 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 Sai dai ta zaɓa ko ni ko ita. Ba zan iya haƙura a mata kai ba. Dole sai dai ɗaya ya bar ɗaya. Ko ni ko ki. abin ya tada min hankali kwarai. Hakan ne yasa ne wa Malam Isuhu da muke koyarwa a can makarantar Islamiyya tare da shi. Na masa bayani, amma bayanin da ya mu da yake shi harkarsa ce irin Islamic chemist din nan. Bayanin da ya mu cewar gaskiya wannan lamarin naka yana tare da harkar sihiri a ciki. Sihiri kuma ya Kwarai kuwa. to ni yayi waye zan sihiri kuma a baya. Ike ku. Abu fa in ba a Google kuka gan shi ba bai gazgata shi ba ko? Ai duk ɗan adam da kake gani addini ya bashi abubuwan da zai kare kansa, sai dai sakacinsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tanadar mana yadda za mu yi rayuwa. In za ka fita ga addu'ar da za ka yi, in za ka kwanta ga addu'ar da za ka yi, in ka tashi ga addu'ar da za ka yi, amma haka kake zaune sarmadan. To wannan ce ta sa duka wani sihiri ko wani jiba in aka yi baka isa ka goce ba. Wallahi sai ya tadda kai. To dai daga ƙarshe ina baka shawara, lallai akwai wani littafi in ka fita ka nemo shi, kuma ni ma in na samu zan tuhuma da shi.
hisnul muslim. To. A ciki akwai komai na azkar. To, Yawwa. insha Allah zan nema. Zan nema insha Allah kuma duk zan kiyaye wa'annan dokokin insha Allah. Saboda abin da nake ne ni abin yana damuna wallahi. Abin yana Akwai abin da akwai abin damuwa mutum ya rika aikata abu wanda sai daga bayan yayi kuma zai zo ya nadama. Ai dole kaga akwai fisgewa kwakwalwa. Amma wannan shine abin yi. ba matsala insha Allah. Wannan shine abin yi. Allah saka da yawwa. Zan yi kokari insha Allah. Bi rabbin nasi bi rabbil falaki. Yawwa da ayatul kursi a rike su. To, Insha Allah duk wanda ya kawo jifa sai da ya juya. alhamdulillah. Eh, Allah da zai tsoro da Yawwa to akwai fa matsala To me faru? saboda wata bai kare ba ga shinkafa ta kare. A ba matsala akwai sai a Yawwa a aiko da shinkafa. to ba matsala. Yawwa nagode. Nagode. A aiko da shinkafa. Yawwa. What? Na? Ina son magana da kai. Sai kin faɗa. So nake ka saki matarka. Ba komai. An gama insha Allah. Bayan shi ba abin da yake so in miki. Shikenan. In dai wannan ne an wuce wurin kawai. Saboda ba zan iya zama da ita ba. Kuma ba zan iya bar mata kai ba. Ba matsala. An wuce wurin ne. Shikenan abin da yake so. Shikenan. Ba shi bayan shi ba wani.
abin da nake yawan gaya masa cewar zama a gida ba kariya babban haɗari ne. Dole ne ku ajiye aƙidar ABC din nan. Ba ita za ta kai ku. Wallahi in kuna son ku zauna lafiya a wannan duniyar ku kama alkur'ani. Lallai ku kama alkur'ani. To yanzu ya yi mai abun mai mafita yanzu. Mafita gata? Ai mafita alkur'ani. Ina mai tabbatar miki da cewa wanda duk ya rike alkur'ani shine ya huta a wannan rayuwar. Na duba cikin littattafai na samo muku. Kin ga wannan shine hisnul muslim din da nake gaya masa. Ai ku bi kufa. Gashi nan ke da shi. Yayi karatun dan balla amma duk ya bari ya manta. Wallahi ko ku gyara ku saki ABC din nan ku kama alkur'ani ko kuma ai miki tafalili ya tsiya. Mun gode ka taya mu da addu'a. Ba a banza aka bar shi ba. Mata sun kalli yana da nan abin duniya. Ba barin su zasu zubar miki shi hankali ya kwanta ba. Kanka za su kwace min shi. Ai ba kwace shi ba. Wallahi ke ma sai su tura lahira. Allah ne a ranku kuma ta? Ai da yake misali ni abin nan nake koyarwa nake kinga wata ta ce tana so na. Amma shi dozin ma sai su sun gan shi da ya cocila. A ina mai tabbatar miki da cewa ni yanzu sai dai albashi sai wata ya kare nake ganin abin nan. To wa zai kula ni? Shi ko yanzu tunda Allah ya rufa mar asiri ki ce da shi kuma in yazo ya zo. Zan ga mishi. To yazo ina son ganin sa. Zan faɗa. Ya lallai. Mun gode. Ya tattani a Islamiyya gobe. To shikenan. Mun gode sosai. Ka ga min da su ajiye. To alhamdulillah kullum haka za mu rinka yi idan na faɗa sai ki maimaita. To alhamdulillah mun gode wa Allah wannan ita ce rayuwar da tafi dacewa da mu kuma wallahi a yanzu haka na fi jin daɗin natsuwa a cikin jikina fiye da da. Gaskiya ne saboda babu wata rayuwa mai muhimmanci da tafi dacewa mutum ya yi illa rayuwar musulunci. Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah tun da Ramadan haka muna ma Allah godiya. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Ka san me? Na yi maka alƙawari. Na daina jin kiɗa. To alhamdulillah na ji daɗi. Amma yanzu ba ki yi cin bibi ba. Baby? Na ji wallahi ba zan daina ce wa da kuma ina saka baby. Ni da ba zan daina ce baby sweetheart. To alhamdulillah. Ya ɗan kawo mu ruwa in sha. Kin san gaskiya mun janne yanzu abin da ya ishe ni. Ina so duk mayan da za a yanzu ka sa ya sake ta kawai hankalin shi ya juyo kaina ya aure ni in shiga cikin gidan in zauna. Ina ba mu da wannan kofar yanzu saboda ina ganin ba za mu samu nasara akan wannan bayan Allah ba domin ko da yaushe ina aiki kenan karatun alkur'ani ko ma'abaci ne wajen yawaita addinin su don haka dukkanin mu kuma muna samun tasiri ne dangance da wanda bai damu da addini ba sai ko bai damu da karatu ba sannan kuma ga yi kwaɗewa ina tsananta addu'a cikin dare baya hutawa da ranar yi zauna ba hutu yake ba kin ga ko babu wannan kofar Gaskiya ka yi sanyi yanzu. Yanzu babu wata hanya da za ka bi da za a fito wannan al'amarin. gaskiya na hanga ban gano wata hanya da za mu samu wata biyan bukata sai dai hakuri kuwa mu muna tasiri ne ga wanda fa ina fita da gaya miki ki sani ga wanda bai damu da addini ba da kuma karanta alkur'ani to da haka muna samun tasiri ta nan fannin amma in ga mutum ya rike wannan to fa ina ba ma samun nasara a kansa
don haka wannan san ba ma zai yi maki haƙuri da kani hake mu yi haƙuri. Laila! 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 Lafiya Amal? Ina Fuad. Me zaki Ina da Fuad ina tambaye ki. lafiya me zaki da Fuad ina tambayen ki ne? Ina so ki sani Fuad da ni ya dace ba da ki ba. Allah sweetheart. Ke, me haka? Mu ba ma yin haka, anan ba ma yi. Ka ji fa me ha? Me? A iyali ta yi bibi sun saba da irin. Gaisa. Ba kwasan da zuwa kin ji? Lafiya lau ya hanya? Lafiya alhamdulillah. I hope da kin entertaining sosai. Wallahi har da shoki sai da na kwaso mata. Kasan zaki iya. Hada. Ba zan Sanda zuwa fara fa. ne. Wurin jin da ki yar kadina. To. Lafiya na gaji. Lafiya ta yau ke cikin sassafe ba? Lafiya. Tausan da zuwa. Ya mai gidan naki. Yana lafiya. Allah sarki. Ka amma yana da kirki. Rannan har gida kai kai. Allah sarki. Ai halinsa ne. Zai iya miki abin da ya fi haka ma. Gaskiya. To bari in gudu. A'a, da wuri haka? Wallahi kin san dama akwai inda za ni ki na ga ina kusa da ki. Shi yasa sai ni. Allah sarki. Bari in kai. To shi kenan na gode sosai. Ina gaishe shi da gida. Zai Ina gaishe shi. Ina gaishe shi da gida. Sallallahu wa ni'mal wakil. Allah ya mana tsari da ke da shirin da yake tare da ke Amal. Laila, idan baki rabu da Fuad ba, zan daidaita ki, zan wulakanta rayuwarki. Ina gaya miki wannan. Ke baki isa ki mana komai ba, kuma insha Allah Allah ba zai baki nasara akan mu. Zuba ki na kai. Amma gaskiya wannan kautaki ba mutum ne arziki bace. Kwata-kwata ba mutum ne mutunci bace wallahi. Wai ke zama abin da yake faruwa kuwa? Wallahi duk lokacin da ta kalle ni sai na aikata abin da ban taɓa tunanin zan iya aikata shi ba. Sai na yi abin da zan zo in yi da na sani. To amma alhamdulillah yanzu Allah na gode maka da ka fitar da ni daga tarkon wannan masifafiyar matar. Allah na gode maka. In wallahi ni yanzu na gane ba laifin ka bane ba. Laifina ne da naje na jawo Hatsabibiyar kawata wanda ta zo tana son ta raba ni da mutumin da nake so. Duk duniya babu wanda nake so ba kai haƙuri ka yafe. Wallahi ban san haka take ba. Ban san wannan annoba ce ba wallahi. Allah shi kyauta. Ni wallahi yanzu ko wallahi kawa sai da ni waya. Amma wallahi bata isa ta zo gidana. Wallahi san ba za ka shiga kana kallon mun miji ba. Kai haƙuri miji raka ka. I'm sorry. Okay. Sorry.
yawa ka dauke ko me ne maka da ba za ka kin ga tsaya dan kika kullu kuma to bari ki jin gami na samu maganin da zan yi maganin duk wani makircin da yake kullawa yanzu a hannun naki saboda haka hasbunallahu wa ni'mal hasbunallahu wa ni'mal hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahi tallahi na fi karfin ki yanzu saboda haka ki fita ki bar mun office ina ki fita